domin a guji cewa dauko zabar wannan lauya mai zaman kansa da kotu ta yi barista Alhaji Shehu Usman akwai conspiracy theory gudun a ce akwai blackmailing and witch hunting gudun a ce ba za a yi adalci ba gudun a ce kullukulle ne da kwance-kwance akai to ga solution in dai ba so ake a ce hadin baki akai da kotu da attorney general da gwamna ba aka zabo shi wannan barista Alhaji Shehu Usman din dan yazo da Malam Abdulljabbar kuma attorney general ne zai ringa biyan sa kuma duk wanda yayi wa kuturu ya ci ladan kuturu dole ya mai aski to dan a kuji wannan ayi maganin wannan ga solution guda daya ga mafita guda daya tal ba biyu ba wannan wacce ce mafitar ita ce yadda kotu on its own motion saw motu ta ga dacewar ta zabo barista Alhaji Shehu Usman da yazo ya tsaya wa Malam Abdulljabbar har a gama wannan shari'a aka kuma rubuta court order aka kai mai da tana umartar sa da yazo to dan gudun duk wani zarge-zarge da wani yarfe-yarfe da wani gulmace-gulmace da wani ƙaryace-ƙaryace da wani abu wanda za a ce haɗin kai ne haɗin baki ne tsakanin Sarki Yola da Attorney General da Ganduje to gudun wannan abu ɗaya za a yi yanzu yadda aka rubuta wa shi barista Shehu Alhatu aka rubuta court order to ni barista Hashim Hussein Hashim Fage ni ma ya kamata Ibrahim Sarki Yola yanzu a rubuto wannan court order ni ma a umarce ni da na zo na tsaya wa Malam Abdulljabbar Muhammad Nasir Kabara ni ma kotun Ibrahim Sarki Yola na bada kaina kyauta fi sabilillahi ni bana buƙatar ko sisi ma daga attorney general ni ma kotun Ibrahim Sarki Yola yadda ta ga dacewar a rubutawa barista Alhaji Shehu Usman da ya tsaya wa Malam Abdulljabbar ni ma na ina appealing ina applying shi bai ma nema ba ni yanzu na nema don gudun duk wani soke-soke da wani ƙaryace-ƙaryace da wani zarge-zarge ni ma kotun Ibrahim Sarki Yola ta rubuto mini cewa tana umarta ta a matsayina na lauya mai zaman kansa kuma wanda yake aiki a gunduma hurumin wannan kotu ta kofar kudu ni ma a umarce ni da na zo na tsaya wa Malam Abdulljabbar na kare Malam Abdulljabbar mu yi aiki tare da shi wannan barista Alhaji Shehu Usman saboda hannu ɗaya baya ɗaukar jinka mu haɗa kai ni da shi mu yi wannan aikin mu haɗa kai da shi mu yi wannan aikin ni ma a rubuto min wannan court order din a umarce ni ni barista Hashim Hussein Hashim Fage da ni ma in zo mu haɗa ƙarfe da ƙarfe mu haɗa kai ni da wannan barista Shehu Alhatin mu yi aiki tare in taimaka mai har a gama wannan shari'a kuma ni bana buƙatar ko sisi zan yi fi sabilillahi zan yi dan Allah zan yi dan annabi zan yi dan musulunci zan yi dan musulmai zan yi dan al'umman musulman duniya waɗanda suke son su ga an yi adalci a wannan shari'a in dai ba so ake a yi zarge-zarge ba to ni ma daga yau Lahadi 5 ga wata zuwa 8 ga wata ranar Laraba 12 na dare ni ma ina buƙatar kotun Ibrahim Sarki Yola da ta rubuto mini wannan court order ta a umarce ni ni ma da na zo 9 ga wata mu haɗu ni da wannan lauya mu yi aiki tare dan a tabbatar da an yi adalci ba a cuci wani ba ba a zalunci wani ba wannan shine solution na sadaukar da lokaci na da basira ta da time dina da intellect dina zan yi dan Allah dan manzon Allah dan musulunci dan musulmai mu haɗu ni da wannan lauya in taimaka mai mu yi aikin tare ni ma ina jira yanzu daga yau zuwa ranar Laraba 12 na dare
a turo min da takarda court order ni ma kotun afa shari'a ko tana umarta ta da nazo ranar 9 ga wata na tsaya wa Malam Abdul-Jabbar mu haɗu ni da wannan barista Dalhatu Shehu Usman din mu bi mai aiki saboda hannu ɗaya baya daukar jinka a tree cannot make a forest kuma nature na laifin da ake tuma Malam Abdul-Jabbar ya fi karfin a ce wai lauya kwaya ɗaya shine zai yi aiki to dan gudun zarge-zarge gudun yarfe-yarfe gudun abubuwa ni na bada kaina na sadaukar da kaina na sadaukar da lokaci na sadaukar da basira ta kyauta fi sabilillahi bana bukatar ko sisi kada sashi karamin sashi na shidan nan ni yayi aiki a kaina ba zan karbi ko sisi daga wajen attorney general ba amma kotu ni ma ta turo min da takarda cewa tana umarta ta da nazura na 9 ga wata in tsaya wa Malam Abdul-Jabbar in kare Malam Abdul-Jabbar mu aiki tare da wannan lawyer barista Dalhatu Shehu Usman mu hada karfe da karfi mu an yi adalci an yi gaskiya ba a zalunci kowa ba wannan shine solution wannan shine remedy da ya kamata Malam Ibrahim Sarki Yola yayi in kuma ba a yi ba to za a samu zarge-zarge cewa an hada baki ne da Ganduje an hada baki ne da attorney general dan a cutar da Malam Abdul-Jabbar amma gudun wannan ni na bada kaina kyauta fi sabilillahi sadaka zan yi aiki tare da wannan lawyer da kotu ta zaba ya zo ya kare Malam Abdul-Jabbar shi ya karba kudin aikin sa wajen attorney general ni kuma addu'o'in al'ummar musulman duniya sun ishe ni mu je mu zauna a yi aiki tare a kudu tare a tsira tare mu discharging our responsibility diligently efficiently and effectively wannan shine solution saboda haka daga yau ina jira in ga takarda daga court afa shari'a court karkashin jagorancin Ibrahim Sarki Yola ni ma a umarce ni ni barista Hashim Hussein Hashim Fage ni ma court nake so yadda ta umarci barista Dalhatu Shehu Usman ni ma a rubuto min a umarce ni da na zo mu aiki tare da shi mu tsaya wa Malam Abdul-Jabbar mu kare Malam Abdul-Jabbar wannan shine solution wannan shine zai maganin duk wani cece kuce da gusurutsu ma da munafurce munafurce da zarge-zarge wannan shine solution daga yau zuwa 12 na dare na ran Laraba ina jira in ga wannan takardar ko 12 na dare ta zo in Allah ya kai mu ran alhamin zamu bayyana a kotu mu yi aiki tare da shi wannan lawyer barista Dalhatu Shehu Usman da kotu ta dauka mu je mu yi aiki fi sabilillahi wannan shine solution wannan shine magani wannan shine remedy idan kuma ba ai ba to al'ummar musulmai kunji dai al'ummar musulmai ya rage ina ku kusan me yake faruwa ni dai yanzu na sadaukar da kaina na bada lokaci na bada basira ta na bada tunani na zamu zo kotun mu aiki tare da wannan lawyer amma kotu yadda ta rubuta mai ni ma ta rubuto mini tana umarta ta da nazo tunda ni ma lawyer ne mai zaman kansa kuma a gundumar kotun ni ma nake aiki saboda haka ni ma nayi apply ina appealing shi bai ma nema ba amma ni yanzu na ma nema don gudun a gudu tare a tsira tare ai maganin duk wani cece kuce da wani gudurutso ma da wani zarge-zarge wannan shine solution saboda haka ina roƙon Ibrahim Sarki Yola akramakallahu ni ma na bada kaina a rubuto min takarda ta umarni da nazo kotu na tsaya wa Malam Abdul-Jabbar tare da ni da wannan lawyer barista Dalhatu Shehu Usman mu zo mu aiki tare saboda yin hakan yana da falala idan kotu ce yanzu ta rubuto min takarda muka je za mu aiki da shi wannan barista Dalhatu to za a kashe tsuntsu wajen 10 ne da dutse daya na daya babu wani dan iska da zai zage mu ko zai zarge mu ko zai mana barazana aikin kotu muke kotu ce ta umarce mu mi kotu ce ta umarce mu mi saboda haka ba wani dan iska da zai gaya mana magana a kyale shi ba wani dan iska da zai zage mu a kyale shi muna da immunity muna da protection na kotu tunda umarnin kotu muke bi wannan kenan sannan advantage na haka zamu samu ample opportunity na mai aikin mu based on our professional expertise and technical know-how ba tare da interference daga shi wanda za mu kare ba ba tare da zai ce ga abin da yake so ga abin da baya so ba saboda ba shi ya dauke mu ba kotu ce ta dauke mu kuma na uku za a samu babu magana a zo a ce an kore lawyoyi yanzu tunda kotu ce ta dauke mu ba wanda zai ce ya kore mu ko mun an samu sabani shi wanda za a kare ba zai ce na sallame ku ba tunda ba shi ya dauka ba kuma ba shi zai biya ba
shi barista Dalhatu Attorney General zai biya shi ni kuma al'umman musulman duniya za su min addu'a wannan shine za a samu ample opportunity na using our professional expertise and technical know-how without any interference sannan kuma za a samu immunity da protection sannan babu maganar wayo an kori lauyoyi yanzu tunda kotu ce ta dauke mu ta bamu umarni zami wannan aiki saboda haka wannan shine yanzu solution shine magani duk wani ruɗu da ruɗani da wani zarge-zarge da za a yi na cewa Ibrahim Sarkiyola haɗin baki suke da Ganduje haɗin baki suke da Attorney General haɗin baki suke da malaman Maja a dama an tsara a ɗauko shi wannan barista Dalhatu Usman ɗin an san ga aikin da zai in an ɗauko shi to maganin wannan nima yanzu a rubuto min wasiƙan nan da na karanta yanzu irin ta nima kotu ta umarce ni da nazura na 9 ga wata mu haɗu ni da barista Dalhatu Usman mu aiki tare mu tsaya Malam Abdul-Jabbar in taimaka mai tunda he is my senior ringa complimenting din sa saboda aiki lawyer ɗaya dama ba zai yi ba wanda ka duba bangaren gwamnati lawyer 18 ne niyoncin su ga sunan duk kuma jibga-jibga ne manya-manyan lauyoyi a ce amma lauya ɗaya ne zai tsaya Malam Abdul-Jabbar za a samu matsala aikin zai mai yawa saboda haka ni na sadaukar da lokaci na da basirata kuma billahi allazi la ilaha illa huwa asjini duk wanda yake tunani duk wanda yake ganin wai wannan shari'a da ake yi wai ana yin ta ne tsakanin Malam Abdul-Jabbar ko kuma tsakanin gwamnatin Kano da Malam Abdul-Jabbar wallahi ya yaudara kansa duk wanda yake tunanin ko yake ganin wannan ta taburza wannan dambarwa wannan rigima da aka faro ta tun 3 ga watan 2 shekara ta 2021 zuwa yau shekara 1 da rabi duk wanda yake tunanin yake ganin wai tsakanin gwamnatin Kano da Malam Abdul-Jabbar ake wallahi tallahi ya yaudara kansa ya tuci kansa wannan ta taburza wannan shari'a ana yin ta ne tsakanin gwamnatin Kano karkashin Abdullahi Umar Ganduje against Islam and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine shi Malam Abdul-Jabbar yana wakiltar musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan shari'an ne wannan shine kada ka dada kada ka rage duk wanda yake tunanin da Malam Abdul-Jabbar ake shari'an nan wallahi ya yaudara kansa ana yi ne tsakanin gwamnatin Kano karkashin Abdullahi Umar Ganduje versus or against Islam and Prophet Muhammad peace be upon him Malam Abdul-Jabbar representing din musulunci da Annabi Muhammad yake a wannan shari'a mu kuma ni da barista Dalhatu Usman idan kotun ni yanzu ta rubuto mu mu kuma zamu je mu tsaya musu wannan shine kada ka dada kada ka rage wannan shine kada ka dada kada ka rage no more no less shari'a ce tsakanin gwamnatin Kano da karkashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje da kuma musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda Malam Abdul-Jabbar Muhammad Nasir Kabara yake wakiltar musulunci yake wakiltar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wallahi wannan shine ka'ida shine zahiri me yasa na faɗa haka saboda yanzu mu dauka Allah ya kiyaye a ce kotun Ibrahim Sarkiyola ta samu Malam Abdul-Jabbar da laifi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to idan haka ta faru kun san me aka haifar an cuci musulunci an kuma rusa annabta Annabi Muhammad wallahi tallahi yau kotun Sarkiyola ta ce ta samu Malam Abdul-Jabbar da wannan laifi to musulunci ya shiga uku an kuma rusa annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me yasa saboda shi Malam Abdul-Jabbar yana yaki ne yana rusawa yana korewa cewa mu dauka tuhuman ma da ake mai yanzu ya ce ƙarya ne bai ayi ba cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an sa ya sa a kashe baban nana Safiya ya sa a kashe mijinta ya sa a kashe danginta sannan ya aure ta ko tana so ko ba ta so kuma ba sadaki
Malam Abdul Jabbar yana kora wannan ne fa, yana yakan wannan ne, yana cewa ba a yi ba, yana cewa tasuniya ce, yana cewa Annabi bai yi wannan ba, ba a yi wannan abun ba, shi akan wannan yake. To sai yanzu kotu kuma sai ta ce ta same shi da laifi, to kotu fa ta tabbatar da an yi wancan abun kenan, ta tabbatar da Annabi ya sa a kashe baban Nana Safiya, kotu ta tabbatar da cewa Annabi ya sa a kashe mijin Nana Safiya, kotu ta tabbatar da cewa Annabi ya sa a kashe dangin Nana Safiya, kotu ta tabbatar da cewa Annabi ya auri Nana Safiya dole, ko tana so ko ba ta so, kuma ba sadaki. Once aka samu Malam Abdul Jabbar da laifi, to abin da kotu ta tabbatar kenan, an samu judicial pronouncement, yanzu zai zama na halak, zai zama na sunna, za a sunnan ta cewa yanzu duk matar da kake so in babanta baya so ka kashe shi, sunna ne, duk danginta in ba sa so dukka ba ka kashe su, sunna ne, in ba ta so ma ka mata dole, sunna ne, tun daga shi an samu hadisi, Malam Abdul Jabbar ya kore, yanzu kotu kuma ta tabbatar. In dai aka ce an same shi da laifi, to abinda za a tabbatar za a sunnanta kenan. Duk matar da kake so ka kashe danginta, ka kashe mijinta, ka kashe babanta, ka aure ta dole kuma. Tunda Malam Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, to in kotu ta ce ta same shi da laifi, to kotu ta ce gaskiya ne, an yi wannan abu, tabbas an yi. To kaga an sunnanta kenan, kuma an samu judicial precedent. Saboda haka yanzu zai zama halal duk matar da kake so ka je ka kashe danginta, ka kashe mijinta, ka kashe babanta, kai in ma ta ce ba ta son ka, kamata dole sai ka kafa hujja da wannan hadisi da aka kawo na auren Nana Safiya. Wannan shine al'ummar musulmai. Kaga idan haka ta tabbata, kaga an cuci musulunci, an kuma rusa annabta, a ce annabinmu zai yi haka, kuma kotu ta ce yayi daidai ne, an tabbatar ma a dokance yanzu yayi. Kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an shiga uku kenan. Sannan kuma yanzu Allah ya kiyaye a ce kotu ta samu Malam Abdul Jabbar da laifi, an fa tabbatar da cewa duk matar da tazo ta same ka tace tana sha'awar ka, to zaka iya cewa ta je ta samu waje ta buya ka zo ka biya mata bukatarta. Tabbatar da wannan kenan za a yi. Shi Malam Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, ba a yi ba, sharri ne, ba a yi, Annabi bai yi wannan abu ba. Duk da an kawo hadisi an raba shi biyu, a na farko ba a ta faɗi dai tana bukata, amma ba a faɗi bukatar ba, aka raba hadisin aka tafi can aka faɗi bukatar. Saboda haka a hadisi na farko ba za ka gane bukatar ba, sai ka tsallaka, kai ka tsallake hadisi wajen 920 da wani abu, sannan za ka ji inda ta faɗi bukatar. Har ‘yar Anas take cewa wasau a tawo, wasau a tawo, aiki ya munana, aiki ya munana. To tabbatar da wannan ne fa yanzu idan aka samu Malam Abdul Jabbar da laifi. Shi yana korewa, to in aka same shi da laifi fa munanan hadisan nan an tabbatar da su. Fitsari a tsaye ya zama halal. Magana Annabi yana da kwarkwata ta tabbata. Magana Annabi ya sa a kashe matasa 700 ya tabbata. Magana tsotsan gaban yara ya tabbata. Magana gawa fiyayyen halitta wai ta buga ya tabbata kenan. In dai aka ce yau an samu Malam Abdul Jabbar da laifi, an tabbatar da wannan munanan hadisan kenan a musulunci. Kaga ko ai an rusa musulunci, an rusa annabta. To shi yasa dole mu tashi mu je mu yi wa musulunci aiki, mu yi wa Annabi Muhammad aiki. Wallahi tallahi duk wanda yake tunanin wai yake ga wannan shari'ar ana yi ne tsakanin gwamnatin Kano karkashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje da Malam Abdul Jabbar, wallahi yana yaudarar kansa, yana cutar kansa. Ana yi ne tsakanin gwamnatin Kano karkashin Ganduje da musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdul Jabbar yana wakiltar Annabi Muhammad, yana wakiltar musulunci ne. Mu kuma za mu je mu tsaya musu insha Allah. In dai aka rubuto min nima takaddata, kotu na umarta ta mu je mu yi aiki tare da shi wannan barista Talhatu Shehu Usman din, tunda hannu ɗaya baya daukar jinka, a tree cannot to make a forest, kuma nature na offense din an ce is a capital. To bai kamata a ce lawyer kwaya ɗaya bane, kotu za ta umarta ya zo ya wannan aikin. Nima yanzu na bada kaina, kotu ta umarce ni in zo by umarni na kotu, wanda na faɗa advantages na yin haka. Za mu samu ample opportunity, mai amfani da professional expertise da technical know-how, sannan ba magana an kori lauyoyi, sannan ba magana wani disagreement tsakanin wanda za a kare. To wannan kenan. Saboda haka daga yanzu zuwa 12 ga 12 na daren Laraba,
ina jira ni ma in ga wannan takarda daga kotun Ibrahim Sarkiola ana umarta ta a matsayina na lawyer mai zaman kansa a matsayina na lawyer wanda nake aiki a gundumar hurumin wannan kotu ni ma a umarce ni da na bayyana ranar 9 ga wata ranar Alhamis budumi aiki tare da wannan lawyer barista Dalhatu Shehu Usman don gudun kace nace don gudun sai gumi don gudun kusuru tsoma don gudun zarge zarge tunda ni billahi allazi la ilaha illa huwa mala abdul jabbar bai zaji annabi ba billahi allazi la ilaha illa huwa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sharr akai mala abdul jabbar ƙarya aka mai ƙahar aka mai cutar sa aka zalunta sa ake Malam Abdul Jabbar wallahi tallahi masoyin annabi ne wallahi tallahi malam Abdul Jabbar kare annabi yake wallahi tallahi malam Abdul Jabbar kare darajar annabi yake kare mutuncin annabi yake wannan kalaman da aka ji wallahi kore su yake daga janibin annabi wallahi ba tabbatar da su yake ba wannan ni shine ra'ayina wannan ni shine stand dina in kuma da wanda shi ma ya yarda cewa Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi yau annabi kalamu batanci shi ma ya faɗi wannan yayi rantsu wannan ba sai ka dau Qur'ani ba ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa wannan ita ce rantsuwar da musulunci ya yarda ko a kotu ita ake yi ka dau ma Qur'ani furta in kai ka yarda annabi Abdul Jabbar ya zagi annabi kai ma kai yanzu abin da ne kawai kai ma kai abin da nayi yanzu kai rantsuwa hawa uku to da haka muna jira daga yau Lahadi zuwa Allah ya kai mu ranar Laraba 12 ga wata in kuma ba a kawo ba to jama'a ni dai na fita kuma jama'a sai ku fuskanci abin da zai faru ku fuskanci cewa ga halin da ake ciki na bada kaina sadaka fi sabilillahi ni ma kotun Sarkiola ta rubuto ta umarce ni mu je mu aiki tare da wannan lawyer da aka dauka dan shi kadai aikin zai mai yawa za a kashe tsuntsu wajen goma da dutse daya wannan kenan saboda haka muna jira daga yau zuwa ranar Laraba 12 dare in an kawo zamu bayyana a kotu bi aiki tare idan ba a kawo ba kuma jama'a to sai ku san me yake faruwa sai ku san me zai faru wannan kenan saboda haka yanzu abu na ƙarshe kamar yadda zamu gani a kusan a duk wannan shari'a da ake ta Malam Abdul Jabbar wajen wata 11 kusan mutane ba su cika faɗa alkhairin mutum ba an fusan a faɗa sharri amma fi sabilillahi kamar yadda zamu gani wannan shari'a shi akramaka Allah Ustaz Ibrahim Sarkiola fi sabilillahi in za a faɗi gaskiya in za a cire kiyayya akwai alƙawarruka da yayi kuma ya cika akwai alƙawarruka da yayi kuma wallahi ya cika su 100% wani alƙawari yayi yayi wa Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabar alƙawarin zai bashi dama ya kare kansa ya faɗi duk abin da yake so kuma wallahi Ibrahim Sarkiola ya cika wannan alƙawarin ya ba wa Malam Abdul Jabbar dama 100% sai da ya faɗi duk abin da yake so ya fara har tambayar sa yake akwai ƙari ya isa ba to kaga anan dole mu mu faɗi wannan Ibrahim Sarkiola akramaka Allah Ustaz ya cika alƙawarin da yayi na zai ba Malam Abdul Jabbar dama ya kare kansa ya cika duniya ta san wannan ya cika 100% sannan da Malam Abdul Jabbar ya nemi ai recalling a dawo da sheda na farko Malam Abdul Jabbar ya mai tambaya wannan dama ce ta alƙali discretion ne na alƙali amma duk da haka Ibrahim Sarkiola sai da ya ba da umarnin a dawo da wannan shaida to iya wannan abu biyin da ya faru duk mai hankali zai ce kwarai da gaske Ibrahim Sarkiola demonstrate some element of impartiality and independence duk mai hankali dole ya faɗi wannan bawo Malam Abdul Jabbar dama da yayi alƙawari ya cika 100% da dawo da wancan sheda dan yaga dama zai iya cewa a'a ya faɗi kuma dalilan sa amma ya yadda a dawo da shedan nan na farko Malam Abdul Jabbar ya mai tambayoyi to wannan abubuwan ya nuna cewa Ibrahim Sarkiola is impartial and independent in certain degrees ko ba gaskiya ba to dole a faɗi wannan dole duniya ta san da wannan dole duniya ta ji wannan ko ba gaskiya ba ba a cika san
mutane ba su tuka san su ji alherin mutum ba sai dai sharri to Ibrahim sarki ulaga abin da yayi alƙawari ya cika wannan ya nuna he is independent kuma he is impartial he is unbiased a wannan shari'a da ake ko ba gaskiya ba dole a faɗi wannan wannan kenan sannan abu na ƙarshe kusan al'umma musulman duniya idan za ku tuna tun randa na fara program 26 ga watan 7 shekara ta 2021 yau kimanin wata 11 tun a program dina na farko idan za ku tuna na ta jan hankalin ganduje kada ya bari wa'annan